A yayin da al'amuran siyasar shekarar 2027 musamman a kan zaɓe ke ƙara ɗaukar zafi, wata tambaya da ke yawo a tsakanin masu bibiyar siyasar Kano ita ce ina makomar siyasar Sanata Rufai Sani Hanga. Sanata Hanga, wanda a halin yanzu shine mai wakiltar Kano ta tsakiya a Majalisar Dattawa, ya shiga wannan sabon yanayi ne bayan da ya rasa damar sake zama ɗan takarar sanata a jam'iyyar NDC. Hakan ne ya sa wasu magoya baya da masu sharhi suka fara hasashen cewa watakila jam'iyyar za ta ba shi tikitin mataimakin gwamna a matsayin wata sabuwar dama ta siyasa a gare shi. Sai dai daga baya jam'iyyar ta zaɓi Mustapha Rabi Musa Kwankwaso a matsayin ɗan takarar mataimakin gwamnan, lamarin da ya sanya Hanga ya kasance ba tare da wata takara ba a halin yanzu. Wannan ci gaba ya haifar da muhawara mai yawa a tsakanin masu bibiyar siyasa musamman a faɗin Kano, inda wasu na ganin cewa Hanga ya kasance ɗaya daga cikin manyan jigajigan da suka taka muhimmiyar rawa a tafiyar siyasar da yake cikinta. A domin haka ya kamata a ce an ci gaba da bashi wata muhimmiyar rawar takawa musamman a zaben da ke tafe na 2027. Wasu kuma na cewa siyasa gasa ce kuma jam'iyya na da ikon zaɓar dukkanin wanda take ganin zai fi taimaka mata wajen cimma manufofinta. Abin da ya sa lamarin ke jan hankali shine cewa Hanga har yanzu yana riƙe da kujerar sanatan Kano ta tsakiya, kuma yana daga cikin fitattun 'yan siyasar Kano masu tasiri a halin yanzu. Wannan ne yasa ake tambaya ko zai ci gaba da taka muhimmiyar rawa a cikin NDC ba tare da wata takara ba, ko kuwa za a ga wani sabon salo a tafiyarsa ta siyasa a nan gaba. A siyasa dai rasa tikiti ba koyaushe yake nufin ƙarshen tasirin mutum a harkokin siyasa ba. A lokuta da dama kuwa wasu 'yan siyasa sun rasa takara amma suka ci gaba da kasancewa masu tasiri wajen yanke shawara, tsara manufofi da kuma jagorantar magoya bayansu. A halin yanzu dai hankula sun karkata a kan matakin da Sanata Rufai Hanga zai ɗauka a nan gaba da kuma irin rawar da zai taka a siyasar Kano yayin da ake tunkarar babban zaben shekarar 2027. A ɓangare ɗaya kuma ana raɗe-raɗin cewa jam'iyyar APC na zawarcin Rufai Sani Hanga domin ya koma cikinta bisa hujjar cewa tsarin kwankwasiyya bai yi masa adalci ba akan ba shi takara duk da cewa bai bar tsarin ba. To shin a tunaninku rashin samun tikitin zai rage tasirin Hanga a siyasar Kano, ko kuwa har yanzu yana da muhimmiyar rawa da zai iya takawa a cikin NDC da kuma siyasar jihar Kano a nan gaba? Ku bayyana mana ra'ayoyinku cikin mutunci a sashin sharhi.